wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa a channel ɗita mai suna Muhammad Rabi Tech a daidai wannan lokacin. A yau bidiyon mu shine zan nuna muku yadda zaka samu kyautar data 1 gig a layinka na Airtel. Kasancewar a jin daɗi yadda kuke bibiyar bidiyo ɗina idan nayi, yadda kuke bibiya kuna iya tsayawa ku kalla daga farko har ƙarshe, sai naga ya dace na yi wannan bidiyon domin kuma na faranta muku rai, na nuna muku yadda za ku samu kyautar data 1 gig a layinku na Airtel. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyon, ina ƙara sanar da ku cewa waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na channel ɗita ba, da su taɓa alamar subscribe sannan su taɓa alamar hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kai tsaye mu je ga gabatar da bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ka samu kyautar data 1 gig a layinka na Airtel. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyon, ina mai gabatar muku da sabuwar channel ɗita mai suna Muhammad Rabi Tech. Duk wanda ya subscribe na wannan channel ɗin ta mai suna Muhammad Rabi TV, da ya daure ya yi subscribe na sabuwar channel ɗita mai suna Muhammad Rabi Tech, domin a can ne zan ci gaba da ɗora muku sababbin bidiyoyi na. Zan dakatar da ɗora bidiyo ne a wannan channel ɗin ta saboda wasu 'yan dalilai. Kai tsaye mu je ga gabatar da bidiyo. Idan kana so ka samu wannan datar ta Airtel 1 gig, abu na farko da za ka yi shine za ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Za ka shiga Play Store kamar haka. Za ka taɓa nan. Za ka yi search ɗin application mai suna My Airtel. Gashi nan, wannan shine application ɗin. Za ka yi download ɗinsa ne. Kasancewar ni ina da wannan application ɗin, zan taɓa nan wajen ne, zan yi open, zan shige shi. Za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka ɗauko, gashi nan yana buɗewa. Gashi nan, wannan garaɓasa ba wai iya Najeriya kaɗai ba ne, wanda suke kamar Nijar da wasu sauran ƙasashe haka, su ma suna da damar da za su samu kyautar wannan datar. Bari ku gani. Za ka taɓa nan wajen ne. Misali, kun ga irin ƙasashen da suke cikin wannan application ɗin ga su nan. Za ku gan su Congo ne, su Gabon, su Kenya, su Nijar, ga su nan ƙasashe ne da dama. Abin da za ka yi a nan wajen shine ka tabbatar wannan layin naka na Airtel wanda kake so a baka kyautar wannan data 1 gig, ka tabbatar layin yana cikin wayar da za ka buɗe wannan application ɗin. Ka tabbatar layin yana ciki, domin akwai nambobin da za su turo da OTP, kuma ana so ya zamto da sun turo kawai da kansa wannan OTP ɗin zai ɗauka kawai, zai buɗe wannan application ɗin. Za ka sa nambar wayar wannan layin naka. Idan za ka sa nambar wayar wannan layin naka, ba ruwanka da 0 na farko. Kamar ni yanzu misali, nambar ta 090 ne, zan fara da 90 ne. Gashi nan, 90 24 70 76 32. Gashi nan, za ka taɓa nan wajen ne da aka sa request OTP. Za ka taɓa shi kamar haka. Za ka ɗan jira kaɗan. Ga shi nan, in kun kula za ku ga sun turo da wannan OTP ɗin ne. Za ku ga gashi nan da kansa ya hau. Za ka taɓa nan allow ne. Za ka taɓa nan ka shiga. Gashi nan ka shiga, ka buɗe wannan application ɗin. Za ka ɗan jira ne, wani lokacin datar tana ɗan ɗaukar lokaci kaɗan kafin su turo ma ita. Wani lokacin tana ɗan ɗaukar lokaci, wani lokacin kuma da sun turo OTP suna turo da wannan OTP ɗin, za su turo ma da wannan datar. Gashi nan in kun kula za ku ga saƙonsu nan har ya shigo.
bari na shiga cikin message ɗin wayata domin na nuna muku wannan datar da suka bani. Bari ga message ɗin wayata. Gashi nan na shigo cikin messages ɗin. Gashi nan wannan shine saƙon nasu. Gashi nan. Idan kana so ka ga wannan datar da suka baka, za ka zo nan ne, za ka sa *140#, za ka tura. Gashi nan za su turo da saƙo. Za ka koma ka shiga cikin messages ɗin wayarka. Gashi nan. In kun kula za ku ga datan nan. Gashi nan. Wannan ita ce datar da suka bani yanzu. Ga ta nan za ku ganta guda 1024, ma'ana 1 gig kenan. Wannan ita ce hanyar da za ka bi ka samu kyautar data 1 gig a layinka na Airtel. Duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Muna ƙara sanar da ku cewa waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na channel ɗinmu ba, da su daure su taɓa alamar subscribe sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, muna so da ku taɓa mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana.